na na Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina ummina. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Bakon baitukan bismillah Allah kadiru Mai girma. yarda da baitukan da nake so in wa mudassiru Mai girma. da abin yabo a wajena sanni mudassiru Mai girma. mai masa ne wana na Safiyatu matar da mai alfarma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Rabbi ka ƙara ninka salatin nan da kake masa Mai girma. kai da mala'ikunka a koyaushe da kuke masa. Ummina. Baban Fatima dan soyayyar da kake masa Mai girma. sa'ali kasa da sahabbai gumman zammu mai alfarma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Bayan sallama da na yi wa mai kyawun sifa Mai girma. mai dutsen safa sirrin Allah mai da'ifa. Ummina. Ni buri nake komai wahala komai zufa Mai girma. an ga ina yi mawaƙi na annabi da mai alfarma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Na yi yabo ga Hamsa da Aisha ne wa Khadijatu Mai girma. burina a yau in waƙe na Safiyatu Ummina. mai kyawun hali ummina na Safiyatu Mai girma. gani da baitukan ummina matar annabi mai girma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Nana Safiyatu ya ce ga huyayi dabi Mai girma. matar annabi sannan kuma jikar annabi. Ummina. In ka bi nasabarta tana kaiwa kan annabi. Mai girma. Harun dan uwa gun annabi Musa annabi mai girma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Nana Safiyatu kin tashi kabilar Khaibara. Mai girma. Ke yar shugaba ce tun da can Khaibara. Ummina. Kin ga mutu cikin kamammin yakin Khaibara. Mai girma. Wannan ne ya zama sanadiyar aure ke da mai alfarma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. An samu cikin tarihin na Safiyatu Mai girma. sai aure a sau biyu farko na Safiyatu Ummina. sai da salamu dan mukin kuma tai da kinanatu. Mai girma. na Safiyatu sannan ta aure rasuli mai alfarma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Kun aure cikin soyayya ba tilas bane. Mai girma. In so da so na kwarai ba zan ce na bane. Ummina. Zaɓi ne ya baki hakan kuma ba illa bane. Mai girma. na Safiyatu ummina na miki jinjinar ban girma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Annabi ne ya gaskata soyayyar da kike masa. Mai girma. Dukkanin biyayya na Safiyatu kin masa. Ummina. Madalla da ƙaunar nan da kika nuna masa. Mai girma. Kin zauna da shi da amana na Safiyatu mai girma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Da matan sayinsa da kyakkyawan hali nasa. Mai girma. Sai da ya tambaye ta a tun farko ta faɗa masa. Ummina. Wannan ne ya zan burinta a tuntuni shi yasa. Mai girma. Sai ya faɗa mata ta amince ba jana na mai alfarma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali na miki jinjina mai girma. Kun ji irin zaman da kuka yi da mai kyan tarbiyya. Mai girma. An miki magana mara daɗi mai kyan
matar annabi yar annabi yake ce miki mai girma mai miki jinjinar ban girma na Safiya mai alfarma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali ne miki jinjina mai girma. Yayin tariyar da kika yi da Rasul Safiyatu Mai girma kun bar Khaibara kun dau hanya ta Madinatu. ummina Kun tare da annabi kan hanya ta Madinatu. mai girma Alkhairin da babu kamar shi auren annabi mai girma. Nana Safiyatu ummina matar da mai kyan hali ne miki jinjina mai girma. Nana Safiyatu mai bautar Allah kadiran Mai girma haka ta dawwama ko yaushe sirran zahiran. ummina Yin koyi take gun manzon Allah dahiran. mai girma Kin